Me ya faɗan arewa ne raina a ɓace zuciyata kamar ta yau bindiga hankali a tashe kwakwalwata a yau kamar ta buga harba kashe ya zama ko ina bindiga talakan arewa rayuwar mu yanzu ta shige gargada kullum muna cikin tsoro shugabanni ku sauraro abubuwan suna karuwa kullum muna cikin damuwa yunwa yana yawa wadan Allah muke faruwa ana kashe mu ta mukar kiyashi muna kiran kutun da a baya to yanzu gashi arewa ne wayo arewa ne komai arewa ne kashe arewa ne kidnapping ma arewa ne fyaɗe ma arewa ne kwace ma arewa ne fashi da makami arewa ne yunwa arewa ne wahala ma arewa ne rashin kullun shugabanni arewa fitina in ta taso ba sa tarewa Allahu shine kawai zai tsarewa ni ma dan arewa ne baba na dan arewa ne mama ta yar arewa ce yaya na dan arewa ne kannena yan arewa ne dangina yan arewa ne kai ma dan arewa ne ke ma yar arewa ce kuma yan arewa ne dukan mu yan arewa ne mu mazaunan arewa ne rayuwar mu a arewa ne me ya faɗan arewa ne Naziru mai kishin arewa ne mu tashi yan arewa ne na ce mu farka yan arewa ne idan ko muke mu tashi wata rana mu za a kawo wa hari wayo Allah ka fidda mu ka fidda yan arewa ne yan arewa mu ma yan arewa ne